gabanin mu shiga karatu mukan ansa wasu daga cikin tambayoyin da muka samu. Akwai wani wanda ya rubuto yake tambaya game da alƙalancin mace a musulunci, ya halatta ko bai halatta ba. A musulunci abinda ya shafi alƙalancin mace akwai saɓani na malamai. Mafiya yawancin malamai kamar mazhabar malikiya da malaman mazhabar shafi'iya da malaman mazhabar hanabila da wasu kaɗan daga cikin malaman mazhabar hanafiya, dukkaninsu sun tafi akan cewa mace ba za ta yi alƙalanci ba kwata-kwata. Suna ganin cewa alƙalanci yana shiga ƙarƙashin alwilaya, wato shugabanci. Shugabanci kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya danƙa shi ne a hannun namiji ba mace ba. Suka ce saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alƙawama, wato shugabanci da jagoranci, a hannun namiji. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, Allah ya ce maza suke tsaye da shugabanci akan mata. Ya ce idan ya zanto mace ta riƙe alƙalanci, to za ta zanto a kan wannan matsayin tana shugabantar maza. Hakanan suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walil rijali alaihinna daraja, maza sun ɗara mata da daraja. Wannan darajar kuma cikin kowane abu. Saboda haka idan aka ce mace ta shugabanci maza a cikin harkar shikalanci, to anan an saba ma wannan aya a yadda malamai suke ci, a yadda waɗannan malamai suka ce. Hakanan suna hujja da faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi sahihi wanda Imam al-Bukhari ya ruwaito shi daga Abu Bakr Nufay ibn al-Harith radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lan yufliha qaumun wallaw amrahum imra'a, mutanen da duk suka shugabantar da mace akan al'amarinsu ba za su rabauta ba. Suka ce to anan Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai bambance tsakanin shugabanci na gaba ɗaya ba da kuma shugabanci na alƙalanci, duka shugabanci ne. To suka yi hujja da wannan, kuma suka ce abinda ya sa ba za ta yi shugabancin ba shi ne kasancewarta mace. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ya ce amrahum imra'a, wannan unutha ɗin. Sannan suka ce a ɗabi'a ta mace Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ta irin ayyukan da suka dace da ƙirar da Allah ya yi mata. Allah ya yi wa mace ƙira da ta sha bamban da wacce ya yi wa namiji. Ita atifa, wato emotional feeling haka, wanda zai janganci tausayi da karayar zuciya, sau tari yana rinjaye a kan mace sama da namiji. To idan ya zanto alƙali yana da irin wannan karayar zuciyar, ɗan da nan ya ji tausayi, to zai riƙa yin hukunci ba daidai ba, zai riƙa kwaɓa. Domin mara laifi ba a gane shi da irin kamanninsa kaɗai. Na'am, kamanni wani lokaci suna bayyana mai laifi, da wani lokacin mai laifi ko bai yi magana ba hay'arsa za ta iya nuna maka shi mai laifi ne. Amma dai kuma alƙali baya hukunci da wannan, sai bayan ya ji hujjoji sannan ya hukunci. To su saboda ɗabi'ar da Allah ya yi su da ita ta tausayi, domin aikin da ya jingina musu na shayar da yara da renansu har su girma, ya zanto ɗabi'ar tausayi ɗin ta fi dacewa da su. Namiji kuma kasancewa zai shiga cikin gwagwarmaya ta rayuwa da faɗi tashi da buga-buga, sai Allah ya yi shi ba da irin wannan zuciyar ba, ta mai saurin karaya. Yanzu mace duk girmanta yanzu nan sai ta fashe da kuka, ba ƙarama. To irin wannan suka ce kuga ɗabi'a ce wacce ba za ta dace da wanda za a kawo masa wasu masu laifi ba. To in suka marerece a gabansa, a gabanta tana iya tausaya musu ta yi hukuncin kuma da bai dace ba. Saboda tausayinta ya fi dacewa da zamanta a gida ta kula da 'ya'yanta, ta rene su za ta tausaya musu fiye da yadda kowa zai tausaya musu. Wannan tausayin da Allah ya yi mata ya dace da aikin da ya jingina mata.
sannan suna cewa ita mace akwai wasu wani yanayi da yake riske ta iri-iri daban-daban wanda ba zai bar ta tayi kazar-kazar ba kamar da namiji a lokacin da take al'ada duka yanayin zubin jikinta yana canzawa a cikin irin wannan yanayi sauraron rigingimu na shari'a za su masa wahala tana cikin wannan yanayi sannan takan samu ciki takan haihu takan shayar wanda duk namiji baya da waɗannan abubuwa baya al'ada a wata-wata baya ciki baya shayarwa saboda haka shi yafi zama a shirye kowane lokaci ya zauna ya gudanar da shari'a sabanin mace ita za ta iya samun kanta cikin wasu wani yanayi wanda ba zai bata damar yin wannan ba to da dai sauran hujjoji da suke ta kawo wanda ba muhallinmu ta shimfiɗa su ne a nan ba to shi yasa da dama daga cikin su suka tafi akan cewa ba za ta yi shugaban ba za ta yi alƙalanci ba amma Abu Hanifa cikin malaman yana ganin za ta iya yi amma akan abin da bai shafi haddi ba ko kisasi za ta iya zama alƙali amma banda abin da ya shafi haddi abin da ake cewa capital punishment ba za a kai mata wanda ya cancanci hukuncin kisa ba ko yanke hannu ko wani abu irin wannan amma ɗan rigingimu haka irin na kasuwa wani ya ci bashi ya ki biya wani ya wata ta ki mijinta ya ki ciyar da ita ko ta ki shayar masa da ƴaƴa ko wani abu irin wannan wannan za a iya sa ta tayi alƙalanci a ciki wasu daga cikin su suna ware abin da ya shafi dukiya suna cewa banda abin da ya shafi dukiya to amma dai mafiya yawancin su suna cewa kawai haddi da kisasi shine ba za ta yi hukunci anan ba a Ibn Jarir al-Tabari shehun malami mai tafsiri shi ya saba wa duka shi yana ganin mace za ta iya zama alƙali cikakkiyar alƙali kuma za ta iya shari'a a cikin kowane case sawa'un babba da ƙarami to shi anan shi kadai yake banta da wannan ra'ayi ya sani na banga wanda cikin magabata ya mara masa baya akan wannan ra'ayin ba kuma su suna ganin hujjojin da aka bayar ba su nuna ƙararra kan mace ta zama alƙali ba kawai dai ana faɗar bambance-bambance ne tsakanin namiji da mace amma a ciki babu maganar kada abin nan sauran kuma nusus kamar lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a su ce wannan ana nufin alwilayah al'amma kamar shugaban ƙasa ko gwamna wani dai wanda a ƙarƙashinsa da abubuwa da yawa tari shi yake kula da shi kamar shugaban ƙasa a ƙasarsa ko gwamna a jiharsa ko ma ciyaman a local government ɗinsa wilayar sa'amma ce kowa da kowa na ƙarƙashin amma ita alƙaliya iya wanda suka zo kotun ta iya kansu kawai take da iko amma za ta je ta yi iko a kan wasu daban ba waɗanda al'amarin rikici bai kasu wajenta ba to suka ce wancan hadisi yana magana ne akan wilayar amma saboda asalin hadisin yana nuna akan haka aka faɗe shi domin annabi sallallahu alaihi wa sallama an ba shi labarin cewa Kisra shugaban Faris sarkin Farisawa ya mutu sun nade ƴarsa a madadinsa sai ya ce to lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a mutanen da za su sanya mace ta shugabancin su ba su rabauta ba sai ya ce to kun ga akan shugabanci ne na ƙasa baki daya ba shugabanci ne na dan takaitaccen wani abu ba to ala ayi halin dai matsala ce da ake da sabani a cikin ta ba matsala ce da take da tsanani ba kamar mu a irin kasashen mutum da ba shari'ar musulunci asalin ake yi ba su ma alƙalan ba da shari'ar musulunci za su suke aiki ba in ba irin alƙalan mu na abin da ya shafi al-ahwal ash-shakhsiyya ba kaga wani abu ne wanda ko ka tattauna matsalar ba ta da wani tasiri dangane da alƙalan sai dai kawai ita a karan kanta idan tana jin ita tana tsoron Allah kada ta je ta gamu da wani abin da za a caje ta a kansa ta kiyarda ta karɓi wannan matsayi to amma dai wannan shine abin da malamai suka tattauna a kai masu sukan hadisin abubakar da cewa abubakar ai ya yi shaidar zina ga al-mughirah ibn shu'ba kuma sayyidina umar ya masa bulala saboda haka ba za a ɗauki hadisinsa ba wannan magana ce da ta kowace muni ba taɓa samun wanda ya yi ta ba abubakar sahabin annabi ne sallallahu alaihi wasallama
ko ba kazafi yayi ba ba kazafi yayi ba kawai wani abu ne na shaida ba a samu cikon shaidun ba to kuma wannan ba daga wajensa bane wani abu ne wanda haka ya faru kuma ba a taba samun wani malami wanda ya soke shi a matsayin sa na sahabi saboda wannan ba kusan ma yabo yayi ta samu daga manyan tabi'ai duk inda ya zauna cewa ba a taba samun wani mutum da ya zauna Basra kamar shi kamar Imran ibn Husayn ba a taba samun mutane da suka zauna a Basra ba cikin sa ba Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka kai darajar su a cikin su biyun ma babu kamar sa shi Abu Bakra wajen tsayawa ya faɗi gaskiya wannan maganganu na yabo ya same su daga Al-Hasan al-Basri Sa'id ibn al-Musayyib da manyan tabi'ai ne saboda haka wannan suka da wasu daga cikin marubuta suke yi suka ne wanda bai dace ba sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama sun tsallake gada babu kuma wani abin da da mutum zai ya zunguro su ko ya ce zai soke lamarin su sai dai soke kansa amma ba dai su ba ina ga za mu takaita wannan tambayar don mu ci gaba da karatu